Allah a wani hadisul qudusi yake cewa ya ibn adam, ya kai dan adam, tafarrak li ibadati, ka ba da lokaci wajen bauta na, ka tsaya ka bauta mini. Amla sadraka ginan wa asudda faqrak, zan cika zuciyarka da wadata sai in toshe ƙofofin bukatarka. Hadisi ne ingantacce. Tafarrak li ibadati, Allah yace ka sake jiki ka bauta mini. Amla sadraka ginan, zan cika zuciyarka da wadata, wa asudda faqrak, in toshe bukatunka. Abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, Allah ce zan toshe. Wa in lam tafa'al, in kaki mala'atu yadayka shugulan, sai in cika issues, matsaloli, sai in cika hannunka, in cika maka rayuwa da matsaloli. Wala asudda faqarak, baran toshe kofofin bukata ba. Misali ka gane lissafin. Allah ce ka tsaya ka sake jiki ka bauta mishi. Misali idan zai baka 10,000 sai ya sa maka bukatun 8,000 ko 7,000 ko 9,000. Rikicin da za su taso yace sai in tare. Yace idan kaki sai in baka 50,000 sai in bude rikicin 150,000. Haka mutanen mu suke. Yace ka bauta zuciyarka, zaka samu wadatar zuci. Allah yace kuma bukatun da za su taso, Allah ce zan toshe su. Idan kaki yace zan cika hannunka da matsaloli, rigingimu ga sunan kala-kala, kuma ba zan toshe kofar bukatu su yi ta karuwa ba. To shi yasa karka dinga wai damuwa, wai ka ga wani da wata katuwar jeep, wai damuwansa in aka dora maka sai ka mutu. Yadda kake gani yana da wadatan, in kasar rikicin da aka bude mishi suna nan da yawa. To kai idan ka ce za ka bauta ma Allah sai ya rufa maka asiri, sai duk waɗannan rigingimin Ubangiji ya toshe su. Ga ka dai ba dukiya kake da shi ba, amma saboda ka tsaya ka nufi Allah da ɗa'a, shikenan waɗancan rigingimin ya ce sai in toshe su. Abin da yake baka kuma sai ya sama wadatar zuci da su. Ba an samu zaman lafiya ba? An samu zaman lafiya. Wa Allah wistaqamu ala tariqati, Allah ce inda bayi sun tsayu akan tafarki, la asqainakum ma'an gadakan, Allah ce da mun shayar da su ruwa mai yawan zuba kuma mai albarka, da ni'imomi da wadata da sun yalwata gare su. Ba a taba waɗanda suka bi Allah suka tabe ba, ba a taba ba. Suka bi Allah suka tabe, ba a taba ba. Ba a taba kuma waɗanda suka juya baya ga Allah da kuma shari'ar Allah kuma ba su lalace ba, ba a taba ba. Allah ya taimake mu wajen tsayuwa akan daidai da aiki da daidai.